zaki adamazango ni ne dai na ku kore yaushe ina muku fatan alkhairi adamazango mutumina sarki kuma ai oga ne ni ne zakin ka a kaduna ba me zagin ka a gabana ni ne zakin adamazango sha zaman ka ka wuta gari ya waye yau ba wani wai waye na san kun gane gayuna da gauraye arewa ku tashi sake layin wawaye ku biyo na baya ku shiga zuga na gwanaye manyan mata kim suke yi kenan a zan zo yau dole buri na ya cika Allah ta riga ta yi ba ta su ba kudi a zaki kwana biyu ina za ka haka kwana biyu ban ganin ka zaki na dai zango ina damun wai ai a zango wai sun zo suna yanzu waye ya je ya ce ma wai Adamu a zango yana layin nan kai yanzu in Adamu zango na layin nan zaka ganna a nan wajen gaskiya duk wanda ya mun wannan abu gaskiya ni bai duba mun ba gaskiya amma kuma ni duk yadda za a yi sai na ganshi dama an sha mun irin wannan abun ba ɗaya ba ba so bi ba a ce mun yana waje kaza sai na zo an ki ganin shi to yau sai na ganshi amma yanzu kai ya kama yadda da wannan maganar da ake ma to na rantse ma da Allah da zai zo da tuntuni kaga poste saboda wannan mutumin ya shi har birnin sai na je har birnin sun in dai zan ganshi yau sai na ga Adamu a zango yau insha Allah sai na ganshi an sha ba mu wahala a ce yana waje kaza sai mu je ba mu ganshi ba mu rasa yadda za mu yi in mun je gidan shi a hana mu shiga a ce mu makiyan shi ne to yau sai na ganshi har canza diresin ne na sa rigan shi na cire mai suna zaki na Azango a baya na sa wannan domin daga ya gani ya san exactly ni masoyin shi ne saboda mun sha zuwa a ce mana wai mu makiyan shi ne mun zo mu cutar da shi ne mu ma ba za mu so abin da ya ci zai cutar da shi ba dan abin da ake mai a Kaduna ma da aka kira shi ya zo aka jefe shi har kuka muka yi tsabagen soyayya amma in mun je kofar gida a ce mana mu makiyan shi to rigan nan yau sai na gan shi yana gani na zai ce eh ni ne zaki na Azango eh murmushi ga mai son ka idan ga ganki zai ji dadi ne idan ya ga mai kin ka kai murmushi ga masa haushi ne idan maka hoya bude san da a garzaya a danna mana subscribing a tashanmu mai suna Rabo TV sannan ku danna mana alamar kararrawa yanda daga mun sake za ku ji mun gode mun gode.